saurari wannan bidiyon sannan ka yi haƙuri ka saurare shi daga farko har ƙarshe, ta nan ne za ka fahimci mu su wane ne kuma me muke sayarwa. Sannan ɓangaren assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da amina arziki na wannan tashar mai albarka dandalinmu na matan aure, ina muku fatan alheri da fatan kowa da kowa cikin ku ya ini cikin koshin lafiya. Barkanmu da yau kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Dangane da tambayoyi kuma da ake ta yi yau da gobe, yau insha Allah za mu kokari mu ga mu amsa muku wata tambaya wanda akwai wuya mu ga mutum ya bugo ko kuma ya nemi tambaya ba tare da yayi wannan tambayar ba. To insha Allah ina so wannan bidiyo ya zamanto daga reshi an daina wannan tambayar, saboda za a samu cikakken labari ko cikakken amsa akan wannan tambayar insha Allah. Tambaya ita ce dai wanda na farko zaka gani kowa ya kira sai ce assalamu alaikum malam, ina ne kake, ina ne shagonka, kuma wanne iri da wanne irin magunguna kuke saidawa. Da haka akwai wuya sawa'un mata ko maza kowa ma zai kira ko zai yi message zai tambaya ne, malam a ina ne shagon ku, sannan wanne irin magunguna kuke saidawa. To amsar tambaya ta farko shi dai shagon namu bi iznillahi ta'ala shago yana Yamai babban birnin ƙasar Niger. Idan ka je Yamai za ka tambaya kai ka kasuwar katako idan ka shiga ko ta wane hanya ka shiga, idan ka shiga cikin kasuwar ka tambaya ka ce a kai ka wajen masu sai da magungunan gargajiya. Naka wajen masu sai da itatuwan gargajiya. Idan ka je wajen masu sai da itatuwan gargajiya, duk wanda ka gani in dai har ice yake sayarwa, magani yake sayarwa, ka tambaye shi ina shagon Alhaji Ali Musa, da iznillahi ta'ala za a kai ka shagon. Kenan wannan ita ce amsar tambaya. Tambaya ta biyu kuma wanda suke tambayar wanne irin magunguna muke sayarwa. To alhamdulillahi magani kala muna sayarwa da kanmu, sannan duk wasu itatuwa wanda muka baku fa'idodinsu akan wannan tashar tamu mai albarka, idan ka halarci wannan shagon namu in Allah ya so yarda za ka same su a cikin shagon. Sannan ko da ba mu da su za mu yi ƙoƙari mu ga ko ta ina ne ma za mu samu maka wayannan magunguna domin ka samu ka biya buƙatunka in Allah ya so yarda. Shi ne wannan ɓangaren mukami ko kuma zamantakewa irin ta mutane ko shiga tare da manya-manyan ƙungiyoyi na masu maganin gargajiya. Muna cikin kungiya mai suna ATPN, Association Tradi Praticien du Niger. Na haka a wannan committee ko in ce a wannan komin tamu, babana shine sarkin masu sai da maganin gargajiya a nan mu ta Niger, kuma cikin wannan komin tamu shine Dr. Alhaji Musa Mummuni, kuma wanda kuka sani kwanan nan ma kun gani an ba mu takardu na ban girma na iya aiki da zamantakewa tare da mutane insha Allah. Da haka dai ba tare da bata lokaci sai mu ce muku ɓangaren magani mu mun ɗauki post generalist insha Allah. Kowace irin matsala take damunka bi iznillahi ta'ala da ikon Allah za mu iyaka ƙoƙarin mu ga cewa mun cimma ƙarshen wannan matsala, sawa'un matsala ce irin ta ciwon shedanu, zamantakewa tsakanin mace da namiji, faiblesse sexuelle, sterility, kamar waɗanda ba sa haihuwa ma in Allah ya so yarda muna da wannan magani. Mace ce wadda take zamantakewa shedanu suke takura mata, in Allah ya so yarda muna da wannan magani. Mata masu ciwon nono in Allah ya so yarda muna da wannan magani. Ciwon ulcer, ciwo na farfadiya, duka waɗansu matsaloli wanda suka damu dai dan adam ne in Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda bi iznillahi ta'ala muna da magani da zamu ba su akan wannan matsala, kuma in Allah ya yarda za a warke. Ba mu muke yi ba, Allah ke yi, amma Allah ya riga da ya ba mu wannan sanin, kuma muna da shi, muna bayarwa, muna taimaka yan uwa da amina arziki, kuma ana samun waraka. Dan haka wannan matsala in Allah ya so ya yarda ƙarshen wannan tambayoyin kenan. Duk wanda ya shiga cikin wannan dandalinmu na matan aure ya yi ƙoƙari ya saurari wannan bidiyon, sannan ka yi haƙuri ka saurare shi daga farko har ƙarshe, ta nan ne za ka fahimci mu su wane ne kuma me muke sayarwa.
Sannan ɓangaren takardu na ban girma su ma dai zan nuna muku su kamar hakan ga. Muna da takardu na ban girma kamar yadda kuke ganin su ga sunan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu duka wannan su ne wanda gwamnatin ƙasar mu ta san da zaman mu, kuma muna tare da ƙungiyoyi na masu maganin gargajiya, muna aiki tsakani da Allah. Insha Allahu in Allah ya sa da kuma duk wanda ya halarci shagon mu da neman samun waraka, in Allah ya yarda Allah zai taimaka muna kuma zai samu waraka akan wannan matsala tashi. Da haka sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.